Assalamu alaikum masoyana, ni naku Honor Muhammad Yusuf from Niger State. Gaskiya alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokacin, kuma gaskiya alhamdulillah ADC ta fara samun karbuwa sosai. So al'ummar PDP muna mai wayar da ku dawo a yi wannan haɗakan tare, a yi wannan sabuwar tafiyar tare. Don gaskiya tafiyar nan tana da alheri a cikinta dumu-dumu, kuma ni gaskiya na gani kuma na tabbatar. So kun ga yadda iyayenmu mata suke ta ƙauna mai girma Alhaji Atiku Abubakar, ni ma gaskiya abin yayi matuƙar burge ni sosai, ba zan ɓoye ba. Zan kafa muku bidiyo ku gani irin taron da ake yi domin Atiku, ku gani da idanuwanku ku tabbatar Atiku yana da ɗimbin masoya. Atiku yana da capacity, kuma ni Atiku zan yi in Allah ya yarda. Ku gani. Lokaci ya yi da mata za su fito su kada zalunci, saboda yin gana da yadda ba wata yake kansa ba ma ci gaba. Yau sai wahala kawai. Lokaci ya yi da za a fito a zaɓi baba Atiku, sai tausaya mana da yaranmu da ƙannenmu da iyayenmu, insha Allah. Kuma muna bayan baba Atiku, muna so ku ba mu goyon baya. Muna so ku ba mu goyon baya da za mu zaɓi baba Atiku 2027. Insha Allah, in Allah ya yarda. 2027 in Allah ya yarda. Za mu fito mu daddangwala masa. In Allah ya yarda. Kuma mata, Allah taimaka. Mata su ne da zaɓe. Haka ne. Mata kuma su ne da ƙuri'a. Su ne da ƙuri'a. 2027 insha Allah. 2027. Amara baba baya. 2027. 2027 sai baba Atiku ADC. Yawwa, insha Allah sai baba Atiku. In Allah ya yarda. Da sai mun kada zalunci, mun dago da gaskiya, wanda za mu ji daɗi, ƙannenmu su ji daɗi, yayinmu ma su ji daɗi. Insha Allah. Sai baba Atiku. Sai